Prison Connection. Ba za ki rama ba kina kallon shi ya malaki kin yi shiru kin rike fuska ya malaki. Mira. Ko kin dauka ne ba da rauni ne kamar kishiyar ki da kika kashe. Ko kin dauka cewa ni jaririn ta ne da kika shaki har sai da ya mutu. Ko kin dauka ni lusarin mijinki ne da ya jira har sai da kika fita da furu kika watsa masa acid. The new sensation on the block, Abu Sarki returns with a sensational prison packet. Mira. Gidan yaro kowa zaman kansa. Mai karfi shi ke mulki. Idan kika tsaya kina tsoron su, za su raina ki. Da haka sai kin dake kin kwaci cin kai. Featuring the Kannywood talented icon Adam Zango and a brand new face of Kannywood, Aisha Muhammad in and as Mira. Wacce yarinyar da yake yawancin shige ma. To me yake nufi da ita da ya wuce yana son sa? Billahi allazi la ilaha illa huwa sai mun keta yarinyar nan a gidan nan. Time brings them together. Ina so ka manta da ni. Ko kuma cire ni a ranka. Domin ba zan iya wannan rayuwar yaudarar junar da muke yi ba. Destiny binds them together. Na ce ka kyale ni ko ana so dole ne. Mira. Ina so ki amince ba ni dama mu yi aure. Idan muka yi aure a wannan gidan, har Allah ya sa maka samu zuriya. Ne sunan ƴaƴanmu kenan. Yan prison. When Fred becomes an intruder. Mira. In dai ko haka ne, rayuwar aure bata kamace mu ba. Mutuwa ce kadai za ta iya dakatar da ni daga mallakarki. Mira. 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 An Abu Sarki movie. Story Abu Sarki. Na sama miki aiki a ɗakin da muke ajiye gawa, kuma yau zaki fara aiki. Kwai wadda ta mutu. Idan kika shiga bayan an gama saka ta a cikin akwatin da za a fitar da ita. Kada ki fita, ki samu ki buya a cikin ɗakin. Bayan kowa ya fita, ki kokari ki shiga cikin akwatin gawa. Za a fitar da ke tare da gawan ajiya binne ki. Zan yi kokari bayan minti 5 ko 10 kafin ki wahala. Zan zo to ne ki fitar da ki. Directed by the new sensation Abu Sarki. To wai ma waye mutu ne aka haɗa da shi guri ɗaya. Wai sai dai kamar da Allah ga iyali to ko baka da su a'a Allah kai ne a rike kunne aya baba gudun gona La haula fi sa'atillahi madalla ya wa 2017 to duk almajirin sai karkashin ka ina buƙatar ka gaggauta sanar da ma'aikinsa zai fara biya ɗalibinsa haraji a nan makaranta Allah ya taimake Mai Shadda Investment Limited tare da Rahuskin Production ke gabatar muku da Sauyawa 2017. Kai haƙuri ka dawo ta rana kaga yanzu yayi kusan dawowa. ai a dai daure a taimaka mu na sabo miki sarkan nan fa da kika ce in sabo miki fa Kauyawa 2017. Dan ta barawo ne ko bai taba sata ba. almajiri kuma dan fince ne ko A'a ni ma ba shata ne ni na faɗa haka ni ma a waka. da caci na auri uwanka A'a malami ba da caca ka ciyo ni ba. Kauyawa 2017. sannan ku bayyana sannan mu dai malam ladani ne kai ne mai gari na buke fa ba gane da bane halin ne fadan gidan su bulli Allah sarki ya gidan ka sahu ne na barawo Na shiga ban dauka bake. shi yana kwartanci inna lillahi Kwartanci naje. ni kuma kana ji na sata na je ni Fito ka ce barawo ne kai mai macacciyar zuciya. A'a mu ko idan mai na aljanna. yaro nemi idan ka anan aljanna ta mai rabo ce Ba kenan. I said sigari. Bayya kenan. Amita bata. Bacci ne iki raba mu ni da shi. Lokacin da zan taho. Ni kaina na ji tausayin ta ce bayya zan da giba ta haiku ta nahi bayya. wannan ai wulakanci ta yaya zaka dinga mun wannan wannan Kauyawa 2017. Kauyawa 2017.
ku taimaka mu kama mutanen nan dan Allah dan Annabi. Sauri ka bani zaka. Ina ake nan. Ina kake? Labari falar dorai. Tsara labari Maji El Haji Hotoro. Mataimakin mai bada umarni Bello Shatima. Shiryawa Abubakar Bashir mai shadda. Daukar nauyi Sani Haruna Arrahus. Bada umarni Sadiq N Mafia. Oyawa 20. Wata rayuwa ce. Zan fita. Sai ka ce yaki alaji. Allah baki haƙuri. Ya aka yi? To, ma'adalla. Allah ya miki albarka. Ba fa zan gyara ba, a haka zan fita. Zan zauna ina son magana da kai. To, ai shi ke ba matsala. War gida tare da mata. Alaji na wani kaɗai. Ke kaɗai. Dama wata ƙawata ce ta yi. Nake son kai min izini in je in mata barka. To, na baki izini. Ke ma aikin an zo miki barkar. Ubangiji Allah raya, in kin je ki musu Allah raya. Sabida ke ma dai ina sa ran nan da yan lokuta ne ko? To Allah ya sa. To, ni zan tashi. Sai ki duba a cikin loka. Akwai ba dai sai na faɗa miki ba. Sai a je a yau mai jagon abin da ya kamata ko? To godiya nake a To, to saka labarin ba. dawo lafiya. To amma nagode. Nagode. Ka kula da idan ka. Kuma ana saka ni da kallon yan matan nan na zamani. A'a to dai. Ai Allahu ka fi da mu daga cikin tsananin wuya. Rayuwa. Allahu ka fi da mu daga cikin tsananin wuya. Rayuwa. Ɗan samari mai ke tafi da kure ko akwai magana? Gaskiya ne Allah, wallahi taimako muka zo nema wajenka. Kuma mun ga alamun kai mai ne Allah, saboda Allah mutane suna faɗa mana yawanci kana taimako Allah, ina muka ga taimaka mana wallahi ba kana cikin nisa, amma ina mun yi nan aikin bai samu ba. Wannan iri fa? Alhaji ko da zai sayi aikin. Oke ba matsala. Ina ba da adayar sau, ina ba da mota duk haya fahimta. Amma kuma yanzu matsalar da aka samu duk wanda na oda na riga duk na ba da su. Sai dai in na sabon oda zai kawo. Amma yanzu abin da yake da akwai irin su kura da bayro su ne kawai suke a kasu. Su ma kuma dai da aka yi na kokace. To, Alhaji mu ko wannan muka samu. Ai mun gode Allah. Wannan ya mutu aikin yi. Ai, an ja mun gida biya da ji. Ko kuma to mu samu. Ba ya kace aboki na Allah ne. Kake shi ke kun ga dai yanzu zan tafi office ne amma zuwa gobe kamar yanzu to sai ku dawo. Rayuwa.
ke wannan ɓarawan alayi sun mu kenan kai yayin iskan nan ne masu ɓata wara gari ko za ka ci wanta yanzu nan wallahi yalla oi mashin ne na gane shi gaban za kowane na tambayi mutane sun kace ba mai shi kowane an toshi ne ta taya ta kowane irin ma'aukaci ne saboda kayan mutane za ka ce a banza ka ɗauka kai ɗan wani gari ne ma tukunna wallahi yalla bai ni ga Sokoto na kai wallahi ni ga garinmu in an ga wani irin abu wallahi don an ɗauka ba wata damuwa don an ka ɗauka ba abinda an kai ma wallahi garinmu shi sa ya kowane ɗauki wanga sa wallahi na ga alama wannan sai mu ci uwan shi tukuna zai fita gaskiya ko tsoron ma hukuma ma yayi ya kamata a ci uwan shi a daka shi sosai ya zai bayani yadda ya kamata gaskiya haka da ai saboda na ga shi ma ya zo da rainin hankali fiye da yadda ake tunani don Allah ya labai ka hankure mun wallahi ni garin mu da an kai hakan gaba matsala amma don Allah ka buga mai itacen ga don Allah ka buga mai don Allah ka hankure mun don Allah ya labai ka hankure mun don Allah sai ka sasa mushi da tuban shi don Allah ya labai don Allah ka hankure mun don Allah ya labai don Allah ka hankure mun don Allah ya labai ka hankure mun don Allah ka hankure mai labai ya labai rabu da jiya ka hayya ta su ai ranka ce da ka bani na dan ƙara Alhaji. Na. Tun ce nake maka magana akan makarantar yaran nan. Na. Har yanzu ya kusa kammalawa. Shin in ya gama din wajen zaka fita da shi ne? To ai abin da ya zama dole ne in fita da Sadiq waje. Saboda akwai dalilai masu ƙarfi. Ke ma sanin kanki ne. Amma Alhaji ni gaskiya ban ji daɗi ba wallahi. Kaga yaran nan shi kaɗai ya rage mini fa. Ba wani wanda zan dinga jin motsinsa a gida sai shi kaɗai. Ni da dan Allah kar a fita da shi waje. To kin san dalilan da nace miki dalilan da yasa nace miki fita da shi waje su ne. Na ɗaya kin ga idan muka fita da Sadiq waje magana Allah Sadiq yadda Allah Ubangiji ya bashi kwanya. Idan kika duba yaron bai taba zuwa ba ko a makarantarsu ko a nabi bai taba zuwa ba a na ɗaya yake zuwa. To shi kenan Alhaji. Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Ba ni ma ina so da ma zan kama wani tasha ko wani fim da nake so in kalla. Wata rayuwa ce, wata rayuwa ce, Allahu ka fi da mu daga cikin tsananin wuya. Rayuwa wata rayuwa ce, wata rayuwa ce. Ya za ku taho ba ku bani kuɗi ruwana ba, ai ya kamata ku bani kuɗi na, neman kuɗi fa muke yi fa. Dan Allah dan annabi mai gidan ruwa kai mana hakuri. Wallahi ba mu da kuɗi, amma daga mun siyar mun kawo alƙawari insha maka Allah za mu kawo maka kuɗin ka.
ka san dai ba kasuwa na kasa ba kanwa na kasa ba, ya kamata yadda ka san mutuncin kasuwarka ka san mutuncin ta, ni ma in san taka ka san ta, shine ka'idar. Dan Allah dan Annabi kai haƙuri, wallahi daga mun sayar za mu kawo maka. Kai kanka ka sani ba ma yi maka wasa. A bisa adalci zan muku uzuri da kun je kun dawo ku bani kuɗi na dan Allah dan Annabi, amma ba ku bani wallahi furan nan yana yanka muku taya, na gaya muku. Rayuwa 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 Girl, I can't believe, baby like you come to my way, and me I go like, make we go find somewhere, where me and you go there, now there I go tell you say I want you, now there you go know how much I need you, now there I go come out. Magana ne ke na zo na ga ta dinke. Ah, baba ya ake ne? Wallahi nan na dan shan wani music ne anan wallahi saka na na ma da ma wallahi. A zo na ma gure na yi wai ya garin ne? Gaskiya baba garin ba labari. Kamar ya ba labari? Rabona da cin abinci tun jiya da dare. Ai kaji kai ka so ai. Mutum ka zo ga harka mallan harka ko da komai kai iya abin da ba wahala fa harka fa. Ni matsala ta ka gani ina da ɗan tsoro. Gaskiya tsoron ma'aikaci ne ce. Ai kaji ka zo na tsoron kai ka aikin banza. Ka fito a buga harka akwai wanda ake harkar nan malam ka samu yan canji ka za ka na wani wahala kana yawo a rana kana wani gonar ɗinka. To me mafita a gaya mun. Abu da ɗaya ce ko a nan. Me? Ka zo a nan ake harka kawai a samu To wace ne harka? A gaya mun dan ni bayan da nake ji wannan ma fa komai fa zai kai. Kuma za ka iya yi? Komai zai iya yi. To ai shikenan ai ka zo gida kuma ai. Ai shikenan an wuce wajen. Shikenan gaskiya ka zo gida to bari mu kaza mu da yanzu. Yanzu abin da za a yanzu. Wannan magana sirri ce amma zo ka ji. Kai? Ko ga gaskiya ina tsoro. Gaskiya. Ai ka ji matsalar kenan daga an ga muku a guci tsoron me? To yanzu dai da zan samu wanda zan ci abinci dan na koshi na fi nazarin ta ina zan fara. Ai ka san mun koma da kuɗi inda kuɗi ne ka san ko da shi mun ma cikin sai ga ba ruwa na ba na takura kai na wannan. Har na koshi zan fitina. Ka bari za mu je wani wancan wadan mi wannan din sai mu je a baka abin da yake sai komai da su. To ai ba ka sa aya tare ai zaka garba ai dan hannu. Ai ba da ai. Ko da kana ba ta biyen yeah. Para biyen girl, I can't believe, baby like you come to my way, and me I go like, make we go find somewhere, where me and you go there, now there I go tell you say I want you, now there you go know how much. Assalamu alaikum. Ranka da dai. Kai. Na gajiya. Ya lamura. Ya aiki. Ranka da dai bibi karatu wannan yaron Sadiq. Na zo visiting din Sadiq Ibrahim. Na ga za ka shaida shi ko? Zahirin gaskiya na fahimci na gane yaran naka. Saboda dalili in zo in ji a karatun sa yake kai dai ba sai an faɗa ma ba tunda bizitin na zo in ji kuma me yake tafiya. Gaskiya na ji daɗi Alhaji Ibrahim akan bizitin da ka kawo yaron ka kuma ka yi ƙoƙari kuma dama haka ake so iyaye su dinga bibiyar karatun 'ya'yansu yayin da suka zo makaranta. To yalla bai ya karatun na shi yake. Zahirin gaskiya
Sadiq yaro ne mai hazaka. Na'am. Kaifin basira. Na'am. Yake fahimtar karatu. Alhamdulillah. A zahirin gaskiya ɗanka idan aka yi exam. Na'am. Yakan iya lashewa in bai zo ta ɗaya ba to zai zo ta biyu. Alhamdulillah. A gaskiya na ji daɗi sosai. Dama shi ne dalilin da yasa nace bari in zo in bibi karatun in jiya ake ciki ne saboda in ya koma gida zan ga ina tarbuce dai nace kai bara dai in zo in gani tunda wannan zuwa dai shine na biyu lokacin ma ina jin ko ba kai bane ko kuma kai ne dai ban sani ba wancan time din kenan. To dama ina buƙatar ganka. Na'am. Kuma tunda ka riga ka zo ka inke a gidanka ba. To alhamdulillah. Wato dama ina so na baka shawara akan shi wannan ɗan naka. To malam. Tunda kaga an zo shekarar ƙarshe. Na'am. Da za a fita daga cikin wannan makaranta tamu. Na'am. To yana da kyau wannan yaron idan ya kammala wannan makaranta. Na'am. To a ɗauke shi a kai shi ƙasar waje. Na'am. Karatu. Na'am. Ba don komai ba saboda yaronka yana da tunani. Na'am. Yana da hankali. Na'am. Kuma zahirin gaskiya iyaye yana da kyau su dinga ziyartar 'ya'yansu yayin da suka zo makaranta domin su ga wani hali suke ciki kuma wani irin karatu suke. To ainihin wannan shawara dama ita nake ta neman in samu. To amma kuma tunda na same ta daga gare ka kaga ai shikenan. Alhamdulillah hakan ma ai daidai ne. To alhamdulillah na gode. Saka lawa yaron. Zan yi amfani da kuma shawarar garin Allah ya tsaya da. Za mu ga ya za a yi. Yawwa. A'a. Sadiq, kallon ake ta dai? To, Bismillahirrahmanirrahim. Ba zan zauna nan ba? Ai shi kenan. Ai da wai zan zauna can ɗin ma daidai ne. Amma tun da kin ce in dawo nan ɗin, na ga Sadiq ya daina abin nan. Hajiya kin ga abin da nake faɗa miki dai na tattare da Sadiq ko? Na gani. Saboda ya same ni jiya har ofis ya je same ni cewa wato Sadiq fa ya cancanta a ce na ƙara kulawa da shi fiye da kula da nake mai ada. Kin ga kuma ai wannan wani abu ne na a duba ko? Allah alaji. To shi kenan. Ka fita da shi ɗin wajen na haƙura. Allah ya bada sa'a. Bari in haɗa maka shayi. Ki ɗan samu madarar kaɗan kada ta yi yawa saboda kin san ni yanzu ba a rana nake ba. Ai na san baka son madara. Ba wai da bane nake kafa. To, ni zan fita. Da wata magana ne? To. Ya Allah. Wula ta yi ko? Kun ɗan gyara maka ne. To, ɗan gyara. Haka nake son ta kullum da dinga ɗan karkacewa. Sai ka ce wani mai kalangu? A da lafiya. To, amma Allah sa na gode. Sadiq, ka gama shan naka? To. Ya
baba ya haga wannan wayar ya ganta wallahi wayar ta kyau sosai wallahi wallahi haga wannan wayar 48,000 na sai ta wallahi ta ya haga babayen da suka cikin ta har kyau kawai rayuwar ce dai yanzu sai a hankali amma kai kokari fa sayan wannan wayar wallahi ina da daga wajen na samu kuɗi a wajen yayana kawai na sai ka rike babba harka ka wuce ne yanzu wannan haga ƴan matan ya ke Kai, ikon Allah watan Ramadan da rana. Kai, watan Ramadan da ranar Allah ta'ala kuma Ramadan da ranar Allah? Ku zo ku gani to. Ina gani ku zo ku gani dan ƙarya ne kisa. Watan Ramadan da rana Allah? Da Allah. Kai, wani me bi ko na yan sha ne da Allah na banza. Kai rabu da shi da Allah. Ko kuma kai zo mu je fa mu gani kowa ba. Watan gidda. Na mana mutu wannan watan. Ina ina kai na wata yake a ina yake ka ji wani renin hankali ka ne ban Allah ina malam yake daidai na na ka kare na mana ya ban na wata yake ina ina ne na yake daidai na tsakanin wannan waya daidai na wannan ba taba ganin wani watan azumi taba ganin wani wata da rana Allah da rana Allah ta'ala ina ina ban gani ba kai ni fa ban gani shi ba ina da abokina ka gani ni bai da daidai yake kamar shi ba a ina yake a kancin gaskiya fa kamar anya malamin anya mutumin nan ba ba wannan wata ina jin shi kai ba shi bane kai kai ba wani wata kawai ki da Allah irin shirman nan yan zaman kawai ƙaryan nan ke ba da Allah ya ga mu ala waya ta ban ganta ba waya ta ko na baka ne ka waya ta ban ba to wala wannan malamin wannan mai nuna mana watan wannan da wannan renin hankalin nan wallahi ƙaryan ta barawo Me and you, yeah. Me and you, girl, I can't believe, baby like you come to my way, and me I go like, make me go find somewhere where me and you go there, and there I go tell you say I want you. Me ka ruwa ne. Shegen sai mun zaki harkan na yi. Abba. Abba to gidan ciwa yanzu ciwa ka za ka iya wannan aiki. An baka shawara ka ya ɗauka amma ga yanzu wannan sai yanzu kina ba ki ne. Har wannan wayar wannan shi ke waya sai yanzu ga ma ya ɗauka. Ai mutum ne ga habba ai ka samu da ma ya habba ai kai da wallahi. Ai abun ya riga mu ai. Wata rayuwa ce. Amma yaran nan an yi mutanen banza. Yau kimanin wata 6 da ba su kura ba su ba aike. Matsalar mutane su zo ka taimaka musu sannan kuma da ka ba su wasu watsa ma ƙasa a ido. Yanzu to me haka ya amfana kina? Ka ga mu cewa muka samu damar zuwa ko? Wallahi Allah ji an samu matsala ne. Sai da a yi mana haƙuri Allah. Wallahi mu kanmu mun san mun yi laifi Allah amma a yi mana haƙuri. Matsala ta me fa? Yau ni ba bakon ba da kura bane ba. Ina ba kai ka sani sai da ya ga muku kuma duniya ta riga ta sani. Ina ba da mota ina jirgin sama ne kawai bana bayarwa akan abun hawa. Jirgin sama man Allah ya da yau da gobe little by little Allah da zan sai jirgi in ga transport din shi. Allah ji mu mun san mun yi laifi. Amma a yi haƙuri Allah ji. Insha maka Allah daga yau ba za mu sake ba. Kaga wallahi saurayi in ka na hakura to ka tabbatar cewa ka kawo balas nan na kimanin wata 6 in ba haka ba wallahi sai na dau mataki akan ku ba gaira ba dalili ba ku ba kama ku aka ba wani ko ture da kuran nan ba kuna aiki da ita yau da gobe amma kuma kuɗin da za ku zo ku kawo na balas ya gagara to kuran ma yanzu na kwaci kuma ku je ku kawo balas ina yanzu haka ma zan yi lauya na magana
nan ya ba ku nan da sati ɗaya in ba ku kawo min kuɗi na ba to wallahi sai na ɗau mataki akan ku. Annabi dan annabin Allah dan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ai mana afwa wallahi ba kuran nan ba annabi gaba ɗaya ba zamu ba sanya zamu dan Allah dan annabi ce maka Allah sai maka Allah ba dan mu ba annabi dan Allah annabi kai hakuri wala an ba kuran nan ba annabi ba mu ga inda zamu saka kadai muke da kai Allah Allah wayo Allah rayuwa Girl, I can't believe, baby like you come to my way, and me I go like, make me go find someone. Baba, ba da kun kada manzo ne baba. Wallahi ka samu mu ganin mu kawai iya ne war iya ne. Wai hakan take. To ka tare ka ba samu ba. Wallahi ka san wannan zakwa ce ka san iya wannan gidan da ce wannan. Ya wannan ba a da tanka duba gari duba ta kora kai ka san mu ai ba wanda su kana harka ai. Gaskiya ne wannan tayi. To ya bai labari ne gaskiya sai na je da ita kasuwa amma kasu wannan fa ba ke ce wannan fa irin 70 din karan da ka bar amma ka gane ka dan kara Allah ko sun ce cikin 50 nan dai su da wani target ne ke tanawa ne yanzu ka gane zan duba in dai na ga zan kara to shikenan koyi in ka sayar ka so koya ta account a tura musu Allah ka san ba jira iyali warware ka san ba ma jira to yake na san jima a to ai ba jira Kin fito? Ina wani? An wulata? Lafiya lau. Ana ta rubutun ne? Umma muna ta tsayi ne an ba mu assignment. Sadiq, ko ka san ka gama makaranta babanka ya yanke shawaran waje zai fita da kai? Umma na sani, amma kamar ba ya son ne in je wajen in yi karatu. Ba haka bane ba. Kaga kai kaɗai ne a gidan nan, kai kaɗai nake jin motsinka a cikin gidan nan. Shi yasa kawai in ka tafi zan yi kewanka ne. Umma ina gama karatun zan dawo gida ne ba wai zan zama a can ba. Ina gama zan dawo gida. To, Sadiq, wani me da yake koya muku a makarantar nan ne? In kun tafi kuma wani irin wasa kuke yi? Wani lokacin in mun fita bare kuma ya dan wasa haka. Bara miki ma waƙa ki ji. I want to be a lawyer, I want to be a lawyer. I am the lawyer in my country. I want to be a lawyer. Kuma bara ki ji ɗin. Rusat out my earring pocket, let's leave it on my crowd. I know that I can know that my mother. I know that I can do it, let's leave it on my crown. I know that I can know that my mother. Amma na ji daɗi sosai. Ba na son dama ka dinga biyowa abokanan da ba sa tsayawa su kula da abin da suka je yi makarantar. Ka baba, wallahi na je kamfanin nan yau ba zuwa na bakwai kenan, amma mutumin nan gaba ɗaya wulaƙanta ne ya iya ɗauke mu. Kamfanin Alai Ibrahim? Kai zuwan kama na bakwai kenan, zuwa na 14. Har yanzu ya iya ɗauke mu, wai mutum mai arziki a unguwarmu wai ya ɗauke mu yana kallo hetawan tsawarwa sai muke a unguwa. A san me? Ni fa gaba ɗaya a yanda na fahimta ma kuma kawai baya son ya ɗauki ɗan unguwarsa a ɗan eriyarsa. Sai mutumin nan ya yi kuɗi ya bunƙasa. Shi ya kusa ya dinga ɗaukar wasu can wata area daban ana zuwa ga mutum ya ɗauke wani. Amma muka duba da Allah mun je da takardun mu kuma ya iya ɗauke mu. Haka fa yasuwa ne wannan abu kanan nawa ba. Oke, su Ahmad ko?
abokina ni fa a yanayin nan da nake ciki yanzu ko wace irin sana'a na samu zan iya yi saboda ka san me wallahi a yanzu ma haka wannan rigar tawa wallahi idan na ji ta fara tsami sai dai na daure ta da ruwa kawai na shanya ta na saboda na umman ma ba samuwa yake ba wallahi yanzu da akwai 20 a zan wallahi ka ko kamkan ne na je na dan yi kuka biyu kuma ban sani ba kai gaskiya wannan rayuwar gaba ɗayan ta ba sai a hankali wallahi sai a hankali ya Wata rayuwa ce, wata rayuwa ce, Allahu ka fi da mu daga cikin tsananin wuya. Rayuwa, rayuwa. Wata rayuwa ce, wata... Hai, gaskiya abokina aikin nan da wahala. Ni gaskiya mutumin nan in ya sallame mu a yau. Kawai gaba ɗaya ni dai da dawo gaskiya na daina dawowa. Abba, kana ta aiki malam ka wani ba ci ba sha. Gaba ɗaya kuma ga aiki nan ba wani kuɗi muke samu na kirki ba. Gaskiya na haƙura tsakanin ai ta bakin ka da ba dan kai ba ma ni ba zan zo ne aikin nan ba gaskiya. To yanzu abokina kana ganin menene mafita? Bari kawai abokina idan ya fito kawai ya ba mu kuɗin mu kawai aikin nan mu bar shi kawai. Gaskiya haka ne. Dan wallahi ni gaba ɗaya kullum in ga kwanciya bayana na ciwo ha ba gaskiya ni ba zan ma iya aikin nan ba. Allah dan dai ma saboda kai ne na zo nan amma wallahi in ba dan kai ba ba zan taɓa zuwa ba wallahi ha ba wannan abu. Wallahi Allah ji gajiya mu. Wallahi cikin mu sai murɗawa yake Allah ji tun kai ka ga wannan katin ya tuzo kamar gaske shi kuma wannan ya raka mu za ka mata inda kwan kifi in ba za ku faɗa da nemo wasu mana Allah ya taimaka mana wallahi yunwa muke dan na rantsa Allah wallahi yanzu aka ciki na ni dai murɗawa yake a taimaka mana oga tun sabo muke aikin nan oga gashi mun wuni ba mu ci komai ba oga a daure a taimaka mana kada ta magana yunwa na rana yunwa ka ko ba ka bane ba in ba za ku yawa kuma ku gaya mu nemo wasu mu aiki dole ne ba da ku fita ka kula ku ba Allaji dan Allah kai hakuri mu ba sai ka kore mu ba Allaji dan Allah mu za mu ci gaba da yin aiki a nan gurin Allaji dan Allah ka taimaka mana Allaji abin da nake so da ku na kore ku daga yau ku tattara na ku za ku kawo min gidana ba na san ƙara ganin ku to shikenan Allaji Allah ya huci zuciyar namu to amma Allaji tunda ka kore mu kudin aikin namu za mu iya samu a taimaka mana Allaji kuna ta sallame ku aikin da kuka yi kun samu kun dawo da kuna magana sallame ku sallame ku da kun za sallame ku wani aiki kuwa bayan kun ja mun asara ma kuna ga magana in biya ku ai kamata wani kiko kara ma yi kuna magana in biya ku aikin da kuka mun kun samu kun tsaya leda uku inda wasu na kira da sun tsara mun leda 100 ko leda 150 kuna magana in biya ku wata rayuwa ce wata rayuwa ce wata rayuwa ce wata rayuwa ce
wata rayuwa ce. Wata rayuwa ce. Wata rayuwa ce. Wata rayuwa. Assalamu alaikum. Dan kurma. Ya aiki? Barka da zuwa. Ya kasuwa? Na ji akalo. Ma ana ta fata kenan. Barka da zuwa. Muna da mama da kan. Sai da aiki ya kyau. Ya dan kuma ya abubuwa. Amma ba ga bana mana ta ba ma da kan. Wallahi da matiran na son ga wata magana wallahi ta karuwa ce. Kuma sun kuma da kan tabbas ana gama kamar zaka da abun. Magana ruwa. Na ba ruwa ba har kace ta kuɗi ta zo. Kuɗi. To ka gane kungiya muka ta sanar gurin na wata sana mu ha gane ai. Wanda zai na kamar kuɗi za mu samu kuɗi amna zaune ba sai mun kawo hala kuma ta wannan ba. Ba ruwan da wata tana zaune kuɗi zai samu na kuɗi za su zo ma. Na gane. Yau wato ka gane haka zan ka buɗe ta yanzu. Ka gane sirri ce. Amma ba masu kowa baka san kowa zai magana nan ba ka gane sirri ce ba san kowa sun da ita. Bisa ga ba kowa na fiye zuwa ina gayyato shi harka cikin wannan kungiyar ba sai wanda na yi da shi. Kuma sun kai ma ka iya. So ya ga cikin harka amma da dai a cikin da ya koma rai yanzu abun za harka sirri ya gane in ma ba ka yau kan maka wani nuna ko wani kawai labarin wannan a gane da ana tare amma ka samu kuɗi harkar harka ce ya amma da ka so da gasun ka kai sai amma wani a gani ba da ban da ka taba da ban akwai ne na ba da ga ko ka wannan kuɗi za su shigo sai ka gani haka ba wasu ta wayawa yanzu mun cika ba bindiga haka ka gane ai bandaga yau bindiga kawai ba wannan ya shigo ma wurin ba wannan kwaran kwada da ba na corona kai da kwaran kwada da ba wani kaji ai kudi za ka samu kana zaune ba sun da kai kwada kudi ma kudai ma ba habatu na kwaran kwada ba da ai kaji da barawo ba ta wace ba bindiga ka rike ai barawo shine dakin waya da waya kai kana zaune ko bindiga ai ko ba wani abu za ka yi ba bindiga ce ba ta raka da wani kwaran kwada da ba da yin sata ba wannan da wani anan gurin ai shi kenan naira 20 naira 50 to naji na ta na ta ba amma ka so na abu amma yanzu da mutu a banza naji to wani abu zan sirri da Allah kan ma kowa yawa babu komai amma wannan kan sirri ne yanzu ya gane ba su wani magana ta fita ka san in ga ta fita kuma matsala wallahi dan kai wasin ka ba ka sha ba amma yanzu abun za wani dan ma wani abun na gane ai yanzu ke wannan da ya gane amma Allah ka shiru magana na gane ai a ka shiru kawai kai ka faɗa kowa ai ka sani ai matsala ne ai ka san mun diga ba jira na kare mi to ai ka ba da ke barawo ba ne ba yawa shine ai ba da ke barawo ba ne to sai an jima an je ta barawo ba To, an shirya tafiya makarantai? To, wai ke daudan ya zo ne? Ya tura shi? Ya ƙara su? Oho, to, ai na ji shiru ne. Ko dan mashin ba a bashi wuta ba mota ne. Ajiye kin gana dawo kicin da yamma ko? Tambaye ni ba. Wallahi wasu yara ne jiya sun zo neman aiki suka ci haka da ni. Gabaki ɗaya faɗa miki jiya na a cikin ɓacin rai nake. To aka ki san dalili ba. Kin san dan yau kana son ka taimaka masa shi kuma yana son ya halaka da kai. A hakan fa sun yi magana kin san sati biyu na ce musu idan Allah ya kai musu dawo kuma kin san yanayin aiki idan ya zama na abubuwa sun yawa a rayuwa dole kin gane akwai mutumin din da yawa sun zo na nuna musu cewa su yi haƙuri na manta ni
yaron nan kin san buɗe bakin sa su idan ba za a ba su aikin nan in ba za a ba su ba a faɗa musu haka aiki yake baro ce da ni ko kula. To Alhaji ai ka san alƙawari wahala ne da shi. Ka san wani in an maka alƙawari ba a cika mishi ba. Kan wani zafin rai yake kai musu izini. To Hajiya mai neman aiki ya zo da faɗa kai da za a ake nema wa aiki ka zo da faɗa. To alamun fa wayannan idan na sa su ma totally a cikin kamfanin faɗan da za su ringa yi min kenan. Ina mai kaya kuma ana yi min faɗa. Ai kin ga da matsala. To ni dai haƙuri nake ba ka. Ka kyautata wa wani kai ma baka san ta inda Allah zai kyautata maka ba. Kai haƙuri ita rayuwar nan komai na haƙuri ne. Wai da an kai anan gunda ma ki aiki anan gurin wai. Kai ne daman kana garin nan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rayuwa ce. Wai dan Allah ido na ne abokina ko kuma wai karfin talauci ne dai mun yawa. Ido na kwarai fa ne kuwa. Kai yanzu kai sa awon da kuka da kana harkan nan yanzu aka wannan. Ai abokina wannan abu ne mafi sauki a rayuwata akan wahalhalun da na fuskanta a rayuwata. Na rantse da Allah na fuskanci rayuwa iri. To. Ai ga saka da ai. Tunda mun ga ka tunda kowa babu kowa ya kama gaban sa. Ya wuce ka za ga wani daji kana fama a nan magana kuma bai kai ba ruwa na ba wannan na ne nake nan ga baka nan bala wa aboki na bari in ga ma na rantse da Allah a harkokin da ni a rayuwa wannan harka ta fi mu kowace harka tauki na rantse da Allah ne sana'o'i iri na fuskanci kalubale a rayuwa kaga ne sana'ar shushana kankana sharakwata bin yan kaji ba sana'ar da ba wannan ma wani mai gidana ne ya raka bani abun ya bani bai da lafiya dan abun da nake samu shi nake zuwa in na samu in taimaka 200 na samu karka da mu akwai haka nake bukata mu an zaka haka mun ƙara yawa a harkar ba da kuma ka shiga cikin dole kawai a huta tare ai wasu kana wannan harkar ma tun farko na so na ga kamar mutum na buga harkar wallahi to aboki na san halin ka tun a makaranta ka zo min da magana harka gaskiya ina jin tsoro saboda na san halin ka tun a makaranta duk da zaka zo da ita ba za ta wuce harkar ta hatsari ba ka tuna fa a makaranta tun muna firamare muka zo sakandare muka ce in zo mu je akwai harka ba zai wuce a kwace wa yarinya kuɗi ba ko a cinye abinci a gudu to amma na harka ni dai ga mu ita in za ta yi ko in yi za ta yi ma wannan wahalar da muke ta rayuwa wallahi abun nan ya isha rayuwa dai na ga tsadar rayuwa iri a rayuwa ka bari ka zo ka da yamma kuma ma na jin da ake wasa na ga mutane mun kowa kuma rayuwa to amma kallon wannan harkar mana koya take wace irin harka ka zo sirri ta harkar ka zo za ka ganka sirri ce wannan sirri ce ka zo zan ga mu kaga wallahi riga kai kanka kan cewa wai kai ne ko kai bane ba abba malam kai ga abba tun da shi kai a mutum da ai ka ba ya kai mugu ne Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Kwana ne. Ana na zai ma. A gane
wanda dan samu mai Allah dan fita sosai Allah dan gyara min shi sannan ka dinki mun dan tanan barin ha gane ai Yara da. Ai ka da ko kuma wani shawa da. cewa ne ka wanke mun shi ya gane ka dan samu gan anan gurin ba wai cewa ne ga wai wannan ba a dinki bane wanki ya kan mu A ka ji ko da. Nan gora ya ta gano. To da ai ta shi. Allah wanke mun dore Allah an je da yanzu nan Da ka dawo yanzu. zan da Da ka dawo. Da ka dawo. Ta mu ta na baro da kwale. Mama na. Kana aiki kullum kana shan wahala kwaran kuɗa da ba aikin nan ma da na shi zai. Kuma da Allah dan ana ne. Mutane babu kuɗi kan mutane su zo su ɗan takalman sun ce babu kuɗi. Da ka takalma na an ƙyawo zuwa ɗauka an tallame ni. Mai yin wane ke ji kwaran kuɗa da ba. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya aikin ne? Riga da yan labai. Riga da zuwa yan labai. Ya aiki. A ji ala. Ya kwana biyu na nan kurma. A ji haka. Wani takalmiya ne da Allah na kaka dan wanke min ina so zan fita wani waje kaji. Ba da ba yan labai yanzu a gyara ma shi. A je ka dawo yanzu. Haka ma yanzu zan gyara ma. To dan kurma bari in je in dawo kaji. Sai na dawo sai an jima. An gama sai ka dawo. Assalamu alaikum ya an gyara mata kaman nan kuwa Ka dawo. ina da an gama gyara ni gomin Da ka ba da kuɗi ba. Da ka mutane da sun kawo kai a rabar ta kawo da kuɗi. a to ai kuɗi akwai sai ka san mu ba ma jira ai Kwara kuɗi da ba kuɗi kamar rage ma ne a haka ba. a hawa na ga Kwara da wani rage ma ne. shike na gode malalla bari in je zuwa wannan Ya dan kurma ka gaba jaran nawa ne? Yala bayani har an gama. An gama gyara na wanke mashi na goge mashi sosai. Dan kurma da Allah tambaye ka mana. Ka san wanda ya zo ya fita yanzu daga cikin shagon nan naka yanzu? Na san shi labai. Ana da jare ga. Wani da jare ga. Wani serere kamar nan. Aka na kana shi menene baro? Shi dan kurma menene sana'arsa? Yala bai. Kwara kuɗi da wannan da kake gane. Ana mai da ba barawo ne wannan da kake gane. Zaka je labai da ba ba da kake. An kurma ina jin ka ba labari. Wannan da kake gane. An awo ne kwara kuɗi da barawo ne. Ya sa zo waya iro wani waya. An ka tuwa waya. Kwara kuɗi barawo ne. Ya sa zo waya. Rago. Sinkiya. Ada da ta kawo. Kwara kuɗi barawo ne ya zo ya same ni kwanakin baya. Kwanakin baya zai same ni kwanakin a nan gurin. Kashe na daina wannan aikin nan. Na zo ka ɗaukan daga. Kashe mai kwanan kuɗi ba da ni ba. Bindiga irin tamu. Bindiga. Na ce kwanan kuɗi da ba zan ba. A je aka je na abanza. To yanzu dan kurma ka san inda yake kwana ne kullum yake zuwa nan ko kuma ba kullum yake zuwa ba. Na gane. Sai wato ana ba kullum ya sa zuwa nan gurin ba. Nan ko ban san kwanda ya sha bace ba. Wani zaman yana zuwa nan gurin. Na mai wancan takalmi. Na mai wancan takalmi da kuɗi. Aka ga ɗaukar kuɗi da yawa a cikin sauro. Wani ɓarawo ne. Kwaran kuɗi da ɓarawo ne. To da kurma ni na gode ban takalmin nawa zan tafi. Wani lokacin da nake neman wani ƙarin bayani zan nemi kaji. Da gada. Sai Allah ya ƙara. Kamar kuɗin na gaba ke da na farma kuɗi. Allah bai he gada da an jima Allah bai. Wata rayuwa ce, wata rayuwa ce, Allahu ka fi da mu daga cikin tsananin wuya. Rayuwa wata rayuwa
wata rayuwa ce. Allahu ka fi da mu daga cikin tsananin wuya. Rayuwa, rayuwa. Wata rayuwa ce, wata rayuwa. Kai, abokina a garin nan muna shan wahala. Wai don Allah ba wata sana'a ce da ta dace da mu? Ko ina muka je mu abokina dole sai mun sha wahala. Kuma gashi dai muna da ilimin nan. Daidai gwargwado abokina. Gaskiya ni ban sani ba ko laifi muka yi wa Allah. Abokina ka bar batun wannan kada kai sako domin dama Allah yana jarabtar bawansa duk abin da ya faru da mu domin kwa za mu samu amma abokina ka yi haƙuri duk abin da ya same mu daga Allah ne duk abin da ya same mu. Gaskiya ne abokina maganar da ka faɗa ba mu yi ba amma kuma abokina dan Allah ne wani tambaya mana. To ina jin ka. Gaskiya abin namu ne ya wuce gona da biri kuma ga sana'ar faskaren nan kuma ɗaya ita ma ba wani abu muke samu ba abokina. Me zai hana yanzu tun da kanmu a haɗe yake Allah ne ya haɗa mu tun muna makaranta kuma tun muna ƙananu muka taso tare. Me zai hana yanzu mu samu wata sana'a menene mafita ka faɗa mana dan wahalar nan gaskiya ta yi yawa abokina. Kuma haka ne abokina. Yawwa abin da tajin kuma da nan gurin shine ina so zan fara wata da aikin a wannan lokacin. Akwai wani ina jin labarin sa wani shahararren mai kuɗi don ta Alhaji Ibrahim kuma an ce min ina da wani ɗa guda ɗaya da shi ba da wani ɗa sai wani yaran kuma iya da yaran sosai. Ina da su zamu fara wannan harkar tamu. Za mu je a ɗauko yaron nan da lokacin ta tsaya da bukanta a ji a samu a ɗauko mana shi. Amma kafin nan direban su da ya ɗauko su kuma kafin ya je wani za su zuwa wajen na kuma wani yaran. Oga duk bayanin da kai na ji su. Magana Alhaji da kake faɗa karka damu ranka. Tun kafin kai wannan bayanin na gama tsara komai a game da maganar Alhaji. Alhaji da kake faɗa Alhaji Ibrahim mai kadara ne. Yana da kuɗi fiye da yadda baka zato a rayuwarsa. Mutum ne wanda baya taimaka na ƙasa da shi. In ka ga yayi taimako to ya tsakanin su masu kuɗi ne kuma ya san za a biya su. Yana da kamfanoni. Yana da babban gidan mai a Kaduna. Gidansa shi ne mai lamba 23 yana hawan mota Hero Honda. Ɗansa yana makaranta a wata private wacce ake kira Al'amir International Academy. Direbansa sunansa Isiyaku ɗan Alja. Direban yaron sunansa Dauda, ana kiransa Dauda ɗan Aljani. Na san time ɗin da yake zuwa da kusa, na san time ɗin da yake sa makaranta, time din da yake zuwa ɗauko sa kai sa gida. Duk wannan na gama da su. Tabbas Oga, maganar da guguwa ya faɗa haka ne. Kin ice yana ɗanye ake son kwarai shi. In ya riga ya bushe ba zai taɓa lankwasuwa ba. Don haka wannan yaron ɗan gidan Alhaji Ibrahim shi ya kamata mu je mu sace yaron nan. Sabida ya kasance yana ji da yaron nan sosai da sosai. Muka ɗauko shi ko nawa muka yanke na tabbatar da Alhaji Ibrahim zai iya biyan wannan kudin. Haka ya kamata a yi. Tabbas wannan haka ne. Amma ina so sun dana cewa kun sun dole kusa da sai kun kula. Saboda mun ga da mutane fara kawa kan dole ku da yaran nan ba kun ba sai ku an
an kara sosai so da ka samu matsala yau ba sa samu saba wannan abun ina sun mallaka ni ne masifar wayo Hajiya. Na'am? Lafiya muke mu wannan kira? Menene? Lafiya ba lafiya ba. Sarki ya zo gidan nan naje makaranta an ce wani ya zo ya dauke shi. Me kace muni? Wannan wata irin magana kake yi mini haka? Ba kai ne mai kawo shi ba, waye zai je ya dauko shi in ba kai ba? Naje makaranta malamin su ya ce wai wani ya zo ya dauke shi. Ni kuma ban je na dauke shi ba. Wannan wata magana banza kake gaya mun. Ka diki din shi kadai? Kana nufin an je an daukan mai shi? To ba zai yi ba wallahi, maza kama je ka nemo min yaro na duk inda yake. To Hajiya, bari in je in nemo shi yanzu nan. Maza. To Hajiya, bari in je in nemo shi yanzu nan. Ka nemo min dana ni. Wallahi duk inda dana yake sai ka je ka nemo min shi. Hajiya lafiya? Me yake faruwa ne? Ina a ofis na ji magana ba daɗi. Wai Sadiq ne ba a gani ba, wai wani ya je ya ɗauke shi a mashin. Sadiq? Ba a ga Sadiq ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi Daudan ba shi kawo shi ba kenan ko kuma ba shi je ɗauka shi ba kenan? Wai ya je ɗaukan shi ne aka ce masa wai wani ya je ya ɗauke shi a makaranta. Kai wannan akwai sha. Alhaji ka taimaka. Ku je ku nemo mun Sadiq. Sadiq shi kaɗai nake gani. Sadiq shi ne rayuwata. Kash, aiki ya ɓaci. La ilaha illallah Muhammad. Sadiq, wani ya zo a daidaita sahuwa ya ɗauke shi. Wannan ai magana banza ce. Shi matsalar Dauda ke nan wallahi. Ina ji biyan da aka yi wallahi kawai Alhaji ya je gashi wani ya zo ya ɗauke shi. To waye zai ɗauki Dauda a nan garin? Alhaji hankali na ba zai kwanta ba. Dan Allah ji a lalubo Sadiq duk inda yake. Assalamu alaikum. Malam, barka ne. Na gajiya. Ya al'amura. Ka gani a gurguje ko? Malam ban ga Sadiq ba.
What are you saying? Bin ga Sadiq ba. Na lallai. Ya aka yi ne? Ko wani ya zo ɗauke shi ne? Bai je gida ba, ya aka yi ne? To ka kai Sadiq ba? Kai gaskiya wannan al'amarin akwai abin mamaki a ciki gashi kuma har dare ya fari. Akwai wanda yake zuwa yake ɗaukan yaron naka ya kai shi gida. Bayan ya je gidan yanzu, ya ja samu hajiya wai bai ga Sadiq ba, ya zo bai gan shi ba. Ai shi yasa sun kira ni ina ofis. To amma bari zan kirawo wanda idan an tashi yakan iya tsallakar da su ko shi zai iya sanin ya al'amarin yake. Ta iya yana da masaniya a kai. To, shi kenan bara in tashi ne in koma. Amma da aka kira shi a waya ko kuma nan ba za ka bani. Sai na yi ba na son yaron a ce lokaci ya ƙure kuma bai je gidan ba. In ji abin da ake ciki ko? Bari mu gani yana kusa bari in kirawo shi a waya. To, a taimaka da Allah a kirawo min shi ne in ji abin da ake ciki. Amma alaikum salam. Kana ina ne? Oke to kai maza yanzu ka zo ofis ina kira. Ba da sai ka gara su. Ni na yi mamakin yaron ma da aka ce min bai koma gida ba. Saboda bai taɓa komawa shi kaɗai ba. Bai taɓa komawa ba. Akwai yara ƴan layin su, can layin namu ba su taɓa tafiya tare ba. Abin ya ba mamaki gaskiya. Sai iya akwai lauje cikin lafiya a cikin al'amari. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Yawa barka ne. A musbahu yaron nan Sadiq dan wannan da aka tashi ya ce bai je gida ba. Ko bayan an tashi ka kake kula da yaron nan kake tsallakar da su titi bayan an tashi daga makaranta. Yawo malam wallahi kamar da yadda aka saba tabbas lokacin da aka tashi an zo an ɗauki Sadiq ɗin nan an tafi da shi to amma na yi tunanin ko sun canza ɗan aiki ne amma dai kamar da yadda ake kullum a zo a ɗauke shi ɗin nan a tafi da shi an zo an ɗauke shi confirm ne na gani da ido na. What? That is an invalid excuse a ce wani ya zo ya ɗauke sa kuma baka sanar mana ba. Amma ya aka yi haka ta faru kuma baka sanar mana ba tun da wuri wani ya zo ya ɗauke sa. Malam ai ka san yanayin rayuwa ta iya yiwuwa wancan ɗin ne baya nan suka turo wani ya zo ya ɗauke shi sai yasa ban yi magana ba. To wai me kuke nufi ga baki daya? Sadiq din wani ne zo dauke shi amma kuma ko a kira ni a waya? Alhaji, abin da nake so ka fahimta a nan ka kwantar da hankalinka. In dai wannan al'amarin ne za mu sa 'yan sanda su shiga bincike a kai right now. Ai amma gaskiya ne ban ji daɗin wannan tsari ba wallahi. Kan ban ji daɗin wannan al'amari ba. Sai za a ce wai wani ya zo ya dauka ai kamata ya kai amfani da kanka mana. Ya za a ce lokacin da wani ya zo daban ma ya ɗauka. Ai ta kira ni a waya a ce kaji abin da yake faruwa kai ka yi mistake gaskiya. Kwantar da hankalinka za mu sa 'yan sanda su bincike a kai. In Allah ya da wannan yaro Allah zai bayyana shi. Dan insha Allah yaron ka yana nan ba abin da zai same shi. To Allah sa, ni ba za mu koma ba na je ni ma kamar yadda zan yi ci gaba da bincike. Na gode. har yanzu baka yi min magana ta ita ba wani labari. Ya magana babu labari da labari mana. An kira ni a waya an ce min wai sai na kai kuɗi, sai na kai naira biliyan 5 sannan za a bani Sadiq. Alhaji, sun tabbatar maka yana gurin shi? Suna yana gurin su? Ƙwarai kuwa. To yanzu ya kake ganin za a yi? Abin da za a yi kawai in je in kai kuɗin in je in karɓa, amma kin san dole sai na haɗa baki da ma'aikata. Idan dai ba haka ba wa'annan kidnappers ne. To kana ganin ka je ka sanar da ma'aikata babu wani matsala? Ka su je ka kashe min yaro ne. Dan Allah Alhaji. Ki daina kuka kawai, ni wannan ba abun kuka bane ba. Gwara ki taya shi da addu'a. Addu'a kawai zamu. Wannan magana kawai ki yi ta addu'a kawai shine, amma dan kuka ba zai mana wani magani ba.
Alhaji Ibrahim da ke tafa da kai ne. Ranka ya daɗe yaro na a makaranta aka ɗauke. Shi ne dalilin da yasa nace bara in yi sauri in zo in yi report. Wani yaro kake magana? Ya aka yi aka ɗauke shi kuma ina aka ɗauke shi? Ka san ina da yaron akwai adaidaita sahu da na samu ake zuwa ake ɗauko shi na sama mai direba. Dalilin da yasa kenan sai wani ya zo kuma sai ya faka kawai sai ya ɗauke shi. Kaji a yanda abin ya faru. Ash, amma wannan labarin naka da rikitarwa yake. Shi yaron bai san direban da yake ɗaukansa ba ne ko kuma dai yaya abin ya kasance ne? Ko ya san direban sa ran kai daɗe, ai wannan ba ma abin tambaya bane ba saboda ai halin ƙuruciya, harkar ƙuruciya su kansu malaman makarantar ai a gaban su akai amma kuma ba su suna tunanin ko na canza direba ne. To shi kenan ka bamu nan da awa hudu insha Allah za mu bincike duk abin da sakamakon bincike ya kawo za mu sanar da kai Allah ya. To shi kenan. Nagode bari in tashi in koma. Alhaji, na ga ka dawo baka ce min komai ba. Ko sun kashe Sadiq ne? Ka gaya min halin da Sadiq yake ciki. Hayya Sadiq yana nan a raye. Na tafi karɓo Sadiq Hajiya. Ban san ya aka yi suka sani muna tare da ma'aikata ba. Ban san yadda suka yi suka gano waɗannan diyan da aka kida na fi nan gaskiya masu wayo ne. Mun je na je wajen sai na tarar da sai dai wayarsa a wajen. Ba wani abu a wajen ba kowa a wajen bayan na dawo sai suka kira wani a waya wai ya aka yi na taho da ma'aikata ya aka suka gana da ma'aikata kin ga wa'annan wanda suka san sirri na ne kenan dama da dan gari ka ci gari yanzu kwamishina ya ce in kwatar da hankali na Sadiq zai dawo gida kuma su ma za a kama su duk wayan su duk hikimar su Kaga abin da nake gaya maka ko? Dama na gaya maka in ka sa ma'aikata a ciki za a samu matsala. Kaga da kai kaɗai ka je da yanzu Sadiq dina ya dawo. Idan ba za ka iya ba Alhaji ka bani in ya so ko ni ce sai in je in karɓo shi. In dai za su bani shi. Ta ya zan baki kuɗi ki je ki kai? Su sun ci banza kenan ba za a kama su ba. Ina amfanin kai musu kuɗin ba a kama su ba. Ko wannan ba ta gari ne. Ko an kai musu kuɗin a banza a wofi za su ci gaba ne yan caca marasa mutunci. Yanzu Alhaji na fuskanci kai kuɗin kake gani. Kuɗin yanzu kenan ya fi Sadiq kenan. Ki haƙuri ba kuɗin ne fi Sadiq ɗin ba. Magana kawai ta ƙare daga gobe an gama magana. In Allah ya sha da Sadiq yana tare da ki. Allah kai mu gobe sai mu da addu'a. Prison Connection. A gaba ba za ki rama ba kina kallon shi ya mare ki kin yi shiru kin rike fuska ya mare ki. Mira. Ko kin dauka ne ba da rauni ne kamar kishiyar ki da kika kashe. Ko kin dauka cewa ni jaririn ta ne da kika shaki har sai da ya mutu. Ko kin dauka ni lusarin mijinki ne da ya jira har sai da kika fita da furu kika watsa masa acid. The new sensation on the block, Abu Sarki returns with a sensational prison packet. Mira. Idan yaro kowa zaman kansa mu karfi shi yake mulki. Idan kika tsaya kina tsoron su za su raina ki. Da haka sai kin dake kin kwaci cikin kai. Featuring the Kannywood talented icon Adam A. Zango and a brand new face of Kannywood, Aisha Muhammad in and as Mira. Wacce yarinyar da yake yawan shishige ma to me yake nufi da ita da wuce yana son ta billahi allazi la ilaha illa huwa sai mun keta yarinyar nan a gidan nan. Time brings them together. Ina so ka manta da ni ka kuma cire ni a ranka. Domin ba zan iya wannan rayuwar yaudarar junar da muke yi ba. Destiny binds them together. Na ce ka kyale ni ko ana so dole ne. Mira. Ina so ki amince ba ni dama mai aure. Idan muka yi aure a wannan gidan, har Allah ya sa maka samu zuriya. Ne sunan ƴaƴanmu kenan. Yan prison. But Fed becomes an intruder. Mira. In dai ko haka ne, rayuwar aure bata kamace mu ba. Mutuwa ce kadai za ta iya dakatar da ni daga mallakarki. Mira. Mira.
Basira ana busarki movie story a busarki. Na sama miki aiki a ɗakin da muke ajiye gawa kuma yau za ki fara aiki. Kwai wadda ta mutu. Idan kika shiga bayan an gama sakata a cikin akwatin da za a fitar da ita. Kada ki fita, ki samu ki buya a cikin ɗakin. Bayan kowa ya fita, ki kokari ki shiga cikin akwatin gawa. Za a fitar da ke tare da gawan ajiya binne ki. Zan yi kokari bayan minti 5 ko 10 kafin ki wahala. Zan zo in tone ki fitar da ke. Directed by the new sensation Abu Sarki. To wai ma waye mutu ne aka haɗa da shi guri ɗaya? Wai sai dai ka bani da Allah ga iyali to ko baka da su a'a Allah kai da a rike kunne baba Gudun gona. La haula fi sa'atillahi madalla kauya wa 2017 to duk almajirin da ke karkashin ka ina buƙatar ka gaggauta sanar da mahaifinsa zai fara biya wa ɗalibinsa haraji a nan makaranta Allah ya taimake mai Shadda Investment Limited tare da Arhus Film Production ke gabatar muku da Kauyawa 2017. Kai haƙuri ka dawo ta rana kaga yanzu yayi kusan dawowa. Ai a dai daure a taimaka min. Na sabo miki sarkan nan fa da kika ce in sabo miki fa. Kauyawa 2017. Dan ta barawo ne ko bai taba sata ba. Almajiri kuma dan fince ne ko? A'a ni ma ba shata ne naji na faɗin haka ne ma a waka. Da caci na auri uwanka. A'a malami ba da caca ka ciyo ni ba. Kauyawa 2017. Sannan ku bayyana Allah. Sannan mu dai. Gudun me kake? Malam ladani ne kai ne? Me gari na buke fa? Ba gane da bane? Haladu ne faɗan gidan su bulli. Allah sarki ya gidan. Taka sahu ne na barawo. Na shiga ban dauka bake. Shi yana kwartanci inna lillahi. Kwartanci naje. Ni kuma kana ji na? Sata na je yi. Fito ka ce barawo ne kai mai macacciyar zuciya. A'a mu ko idan me ne aljanna. Yaro nemi idan ka anan aljanna ta mai rabo ce. Ba kenan. A sai sigari. Bayya kenan. Amita bata. Bacci ne in raba mu ne da lokacin da zan taho ni kaina na ji tausayin ta ce bayya zan da giba ta kai kucin na bayya wannan ai wulakanci ta yaya zaka dinga min wannan wanda Kauyawa 2017 Kauyawa 2017. Ku taimaka mu kama mutanen nan dan Allah dan Annabi. Sauri ka bani saka. Ina kake? Labari falar Inurai. Tsara labari Maji El Haji Hotoro. Mataimakin mai bada umarni Bello Shatima. Shiryawa Abubakar Bashir mai Shadda. Daukar nauyi Sani Haruna Arrahus. Bada umarni Sadiq N Mafia. Kauyawa 20.